ku kama kula don Allah da abincin nan kun zo kun zauna kun yi zuru zuru kun zama doke ki gyara wannan wurin. Kara ba sai a jihar Kano. Salamu alaikum. Wa alaikum assalam. Abinci. Yawwa na sha rana. Gaskiya. Ko wane ne maki ciniki na ban mamaki? Daga ina? Daga Zaria. Nan da gaskiya. Na ji ɗan sarkin manoman Najeriya ya ce a jihar Kano da naira 30 ake ci a ko. Shi yasa na ce to bari in baro Zaria in dawo jihar Kano. Gaskiya ne to ka koma Zaria ka je ka ci abinci naira 30 amma ba a Kano ba saboda Kano abincin 1000 ma ba za a taɓa isar ka ba. Ya kamata ku koma Zaria saboda kai zararre ne gaba ɗaya. Ba na 30 din kenan. A to na ina ji a Zaria ake ba da 30 amma mu a nan ba a ba da 30. Da 1000 ma ba isar ka je. Mutumin nan ya cuce ni. A ya cuce ka hanya. Ƙarya yake kenan bayanan na san. Waye ya faɗa mama? Ɗan sarkin manoman Najeriya na jihar Kano. Manoman Najeriya ya ma ƙarya ka ƙara komawa ka tambaye shi ka ce ina ake ba da abinci naira 30 mu ba a kai ba abinci 1000 ma ba ya isar al'umma. To kuna da dambu? Wanda dambu a ina a gidan abinci? Yo! Allah ya isa tsakani na da ɗan sarkin manoman Ka Najeriya. koma gari na. A yau ka ran koma. Ka koma gaskiya ne. Assalamu alaikum mai shayi barka da kasuwa. Barka zuwa. Barka da kasuwa. Wata Masu gini shayin kanawan dawa. Wallahi tallahi wallahi tallahi. Na tsina da kanawa iya kasuwa. Ko da bai kalwa ni baka ji kiran bane? A banda zazzagawa. Zazzagawa. Ba ku fi zazzagawa ba. Bari ji sakon naka. Ba ku fi zazzaga. Bari ji sakon naka. Yawwa shayi za ka bani. Shayi za baka. Daga Zaria nake ziyan sun gaya ma. Shayi da me? Na biyo ta akwai wata mai abinci ba yar arziki. Ai ka samu mai bai. Gaskiya ne. Ya matan nan na ji a labarai an ce a jihar Kano da naira 30 ake koshi. Jihar Kano. Kuma wai na zo matan nan na ce ta bani na 30 wai ta hauni da fada. An sarkin manoman kasa fa ya ce ta 30 kuke koshi a nan Kano. A Kano din? Haɗa min biredi da shayi na 30. Shayi na naira 30 a Kano din? Babu. Babu. Biredi da shayi na 30. Malam ka saurare ni biredi da shayi daga Zaria. Lalle daga Zaria. Ba baka da lafiya. Tarare ne. Shayi da biredi na naira 30? Ba na 30. Babu na 30. Ƙarya ya yi kenan shi ɗan sarkin manoman Sarkin ƙasa. manoman ya ma ƙarya. Ya ce a jihar sa garinsa Kano da bu da Malam ka ga 30. malam kawo hanya. Kar ka sake nuna ni mai Kawo shayi. hanya. Famfam. Kar ka sake nuna ni. Na kudu! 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 Ina ta kira. Wannan gida me yake faruwa ne? Me yake faruwa? Ba ni da. Ba ni da. Ba ni da. Allah wannan mutumin kauye ne da Allah. Menene? Me kunu na biyo kuma na same shi.